zamba hadari ne ba mu ruwa da kankara. Riko da amana ke sa a baka jagora ka rike da gaskiya. Na ce maku shi zakara ne tun a salatu yau ya fara kirkira. Lawal Muhammad PS Women Affairs Allahu ya baka kariya. Ina da uba mai bandin kula a yanzu ne ban tafiya bara. Riko da amana ke sa a baka jagora ka rika da gaskiya. Nazifin waka ne dan mata zake maka baitoci mazanjiya. Muna murna mu dai al'ummar jihar Katsinawa mun yi godiya. Lawal Muhammad PS Women Affairs Allahu ya baka kariya. Fage na masoya ni dai na ce maku wa zai sanyo ta mujiya. Riko da amana ke sa a baka jagora ka rike da gaskiya. Lawal Muhammad PS aljanna nake ce mai hadari da walƙiya. Lawal Muhammad PS Women Affairs Allahu ya baka kariya. Yana aiki na kwarai baya yin irin takunnan na wahainiya. Riko da amana ke sa a baka jagora ka rika da gaskiya. Mace zaki woman afayar tana hannunka a yau gaba daya. Muna murna mu dai al'ummar jihar Katsinawa mun yi godiya. Lawal Muhammad PS Women Affairs Allahu ya baka kariya. Da ku sarkin hakuri ko a can cikin daji ka fi su juriya. Riko da amana ke sa a baka jagora ka rike da gaskiya. Halin alkhairi yau gunka al'umma su ma sun zo su kwaikwaya. Lawal Muhammad PS